a ga sai hana iri yan uwa. Lamari na duniya sai haƙuri tunda yanzu fari ne gobe baki, duk abin da ka shuka za ka gani tunda in yau kai ne gobe wani. Lamari na duniya sai haƙuri tunda yanzu fari ne gobe baki, duk abin da ka shuka za ka gani tunda in yau kai ne gobe wani. Na san lamarin nan sai haƙuri duniya labari, in kun ji bayanin sai ku yi mun fatan alkhairi. Ni ina ƙaunar ku ban fatan wani ya maku sharri, taimake ni tabara na yi waƙar tun da in yau ni ne gobe wani. Lamari na duniya sai haƙuri tun da yanzu fari ne gobe baki, duk abin da ka shuka za ka gani tun da in yau kai ne gobe wani. Rabi sa'in yi lastin yanda ka yi zani bisa dutse, ko ina maƙiyan mu in suka zo to idan su ya matse, mu zuba masu tsaba in suka bi ta dukansu su watse. Ka iya mana Allah bayan kai mun san dai cewar babu wani. Yan biɗan halak ne mai waƙa ka iya mana Allah, mana da dabara banda zumi kai ke nemi dalla. Hasada ciyo ce na roƙo ka cire mana Allah, na tuba tabaraka ya fi mun na san yau ni ne gobe wani. Lamari na duniya sai haƙuri tun da yanzu fari ne gobe baki, duk abin da ka shuka za ka gani tun da in